Kai ne Mataimakin Fani yallaɓai. baka da suna ne kai? Sunana Balu yallaɓai. Wannan fa. Gidan Fani kenan yallaɓai. Kinga, ki dauka da kyau fa. Ina so na jawo hankalin kowa ne. Wacan fa. Yarinyar Fani ce yallaɓai. A wannan rana ta musamman zan gabatar da shiri ne a gidanmu. Wannan dai ita ce bishiyar mu. Yar uwa, shuka ce fa wannan. Ni kaina ban sani ba ta ya mutane za su sani. Ki min shiru kawai. Gobe zagayowar shekarar mutuwar mahaifina. Zagayowar shekarar mutuwar kaka ce. Amma ya akwai wani abu na baba da za a yi ko? Bikin ƙarin shekarar shi. Duk bukukuwa ne na musamman. Kai. Yarinyar Fani ta kai zazzafa. Zazzafa. Ya zo wajen mahaifinki ne. Ya fita baya gida. Za mu jira shi. Shikenan, jira daga waje. Ke yarinya. Ki kalle ni na ki gani mana. Idan na zauna a rana ai yaushi zan yi. Au haka ne ba? Ka jira minti ɗaya. Sai ka ce wani fure. Sai ki sa a gashinki. A? Wato, kai aka kake yi wa 'yan mata magana kenan. Kwarai kan musamman idan haɗaɗɗu ne. Me ke tafa da kai? Ba da ke bane. Da tsohonki ne. Me kake nufi da tsohona? Ba za ka faɗa cikin mutuntawa ba? Ga dai kan alamun ta fusata. Na buƙaci hakan, amma ya ƙi amincewa. Wayyo Allah. Wannan sari ɗin yayi matuƙar dacewa da ita. Wane ne wancan? Yake yin ma da ƙarar haka? Na ƙyale shi ne kawai saboda kyakkyawa ne ba don haka ba?